Subhanallah walhamdulillah wallah. Wabarakatuh, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to the 21st episode of our Friday challenge. Today is the 23rd day of Rabiul Thani, the fourth month of the Hijri calendar, which is 1441, and today corresponds to the 20th day of December 2019, literally having 11 days left for 2019. And today's khutbah, today's episode, or today's lesson is coming from the khutbah of Memorial Mosque of Moscow. And unfortunately today I was late, not a little bit, because I reached the masjid at the beginning of the prayer, so during the iqamah, so obviously I missed the khutbah. Nevertheless, as usual, after the khutbah I met a brother and asked about the lesson that was being said or being passed in the khutbah, and he told me that it was about a hadith, one hadith that's the tradition or saying of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which this hadith is very popular and very important and very, I would say, cardinal to the life of any believer, any Muslim. And it says, أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته خيرا شكر فهو خير الله وإن أصابته سراء شكر وهو خير الله وإن أصابته ضراء صبر وهو خير الله فكان خير الله وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن أو كما قال الرسول. I'm very sorry I missed the actual text, how it was said, but the lesson or the main point is that the affair of the believer, it's very amazing. How amazing is the affair of the believer? Why? Because when something good happens to him or her, he praises Allah, he thanks Allah, and that is good for him. So, and when something bad or something not so good happened to him or her, she is patient or he is patient, and that is also good for him. And this amazement or this glad tidings or this bonus is not for anybody except for the Muslim. So in short, it's been taught to us that we should always remember Allah, and we should be grateful to him, say Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah ala kulli hal. So we thank Allah in any situation we are, and we should continue to have Allah in mind. When something not so good or something unfortunate happened to us, we should be what? We should be patient. And when something that we like or we want happened to us, we should say Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran, in Surah Ibrahim, he told us that if we are grateful to him, if we are thankful to him, he will increase the good things to us. May Allah increase our knowledge. May Allah increase our good things. May Allah increase our wealth and health. May Allah give us long life and prosperity. Please continue to include me in your dua as usual, and see you next week. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na 21 na kalubalen Juma'a. Yau ita ne ranar 23 ga watan Jumada Thani, wata na hudu kenan a hijira 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan Disamba, wata na 12, shekara ta 2019, wadda ta kusan karewa. Allah ya sa ya ba mu sa'a da kuma albarka a cikin shekarun mu, amin. Yau takaitaccen nasiha. Na'am, yau na makara dan ba dan bane, saboda na isa masallaci lokacin da ake iqama, dan haka ban samu cikakkiyar huɗuba ba. Amma kamar yadda in saba, bayan an idar da sallah, na samu wani dan uwa ya faɗa min cewa gaba ɗaya asalin huɗuban ta ta'allaka ne akan hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magana, yake cewa ajaban li amri al-mu'min fa inna kulluhu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min
in asabathu sarra shakara fa kana khairallah wa in asabathu ضراء صبر فكان خير الله وليس ذلك لأحد إلا بالمؤمن أو كما قال الرسول. dan haka a takaice dai ban samu cikakken larabcin ko in ce kalmomin da aka yi amfani da shi ba, amma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'anar ita ne shine abin mamaki ko kuma abin sha'awa ga harka da ayyuka da kuma rayuwar musulmi shine mumini shine in abu mai kyau ya same shi, wani abin da yake so, wani abin sarari ya same shi, sai gode wa Allah, wannan kuma abu ne mai kyau gare shi. Haka kuma in abu mara kyau ko kuma wani abin da bai so ba Allah ya jarrabe shi da shi, sai ya haƙuri, wannan kuma shi ma abu ne mai kyau, hali ne mai kyau a gare shi. Kuma babu wanda yake samun wannan garaɓasa ko romo sai mumini, sai musulmi mumini. Don haka wannan yana nuna mana cewa duk abin da ya same mu in mai kyau ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, sai Allah ya ƙara mana kamar yadda ya faɗa a suratul Ibrahim. Don haka in kuma abu ne wanda jarrabawa ce mara kyau ko kuma wanda ba mu ji daɗin shi ba, sai mu yi haƙuri. Wannan ma muna nuna cewa mun yarda da ƙaddara, mun yarda da abin da Allah ya tsara, sai Allah ya ba mu ladan haƙuri. Allah ka ba mu ladan haƙuri, Allah ka sauƙaƙe mana rayuwar nan, Allah ka ba mu rayuwa mai yawa mai amfani, Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani, Allah ka shiryar da mu shirya ta hanya madaidaiciya, Allah ka kare mu da shirka da bid'a da kuma fusgar shedan. Allah ka sa da mu da 'yan uwanmu da masoyanmu da alkhairi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ni ne dai kamar kullum dan uwanku Bagudiran Almajiri da ke roƙon addu'arku. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Na gode, sai wani satin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanallah walhamdulillah wallah